da farko zan yi magana bisa ga Bube, sannan zai magana bisa ga Ambassador, sannan zai magana bisa ga Mikiya. Wannan video waɗanga mutum uku ina son ko mushi sharing video su ga abin da ni na ce. Na farko a gurguje zan yi magana bisa ga Mikiya. Mikiya kwanan baya min zagi kwatankwaci irin wanda Bube ya mini yanzu. Bube ya min Mikiya min zagi na sunkuru, wanda shi ma mutane sun tabbatar da cewa da ni ne yake, kuma ya zaga min mahaifiya amma ba amsa ba. Malheureusement abinda sa ba amsa ba, ce mini an kai mahaifiyar shi ta rasu. To naga babu wajen da zaka iya ka amsa martani misali, ko da a ce zan amsa abun ga zan maida mishi martani da zagi. Mahaifiyar shi Allah ya amshi abis, wanda zaka yi ka cinci ta wani ma gobe Allah ya amshi ta, wanda zaka yi cinci karan kanka ma kai ma Allah ya amshi ka. Naga bai dace ba, nace mahaifiyar shi ta ci albarkacin tawa mahaifiya, saboda haka nan na yaye mishi. A ci gaba da gashi sai gashi yanzu Bube ya fito inda yake kokari ya ci mutunci na, ya ci mutuncin iyayena, sannan ya ci mutuncin ni karan kaina. Cikin maganar ka Bube ka ce Niger ta kowa ce. To tunda ka ce Niger ta kowa ce, Niger ce ita ce za ta yi muna alƙalanci ni da kai. Kana da affair da ni Starboy. Wannan za mu yi jiran shi ni da kai. Wallahi za mu yi jiran shi ni da kai. Lokacin za ka sanin cewa gaskiya ne Niger ta kowa ce. Wannan affair za mu yi jiran shi ni da kai. Sai mutum na uku shine Ambassador. Ambassador bancin Bube ya ƙare zagi na, ya wanke ni tatas. Ka shiga comment, bancin ka saurari video, babu wanda za a yi kai comment ba tare da ka fahimci video ina ne za shi ba. Sannan kai comment ka ce merci, wato merci bayan Bube ya gama zagi min uwa. Starboy ne wanda ni na aza matsayin da muke ni da kai da yadda muke ni da kai. Na zaba za zo wannan gaba abinda zaka iske ana cin mutunci, ni na waka rubuta merci. Amma tun da ka hito tana mu je a yadda ka taho. Ni dai na san TikTok inga gaba ɗaya kap babu wanda ya san ka sama da ni. Ni ka san na san ka kamar yiwuwar ciki, kamar yadda kai ma ka sani. Amma tun da haka ne ki so ai tahiya, sai mu je mu ci gaba. Akwai video na gaba. Saboda haka nan sai kalubale guda wanda zan azama wanga yan TikTok ne da Niger gaba ɗaya kap ban ɗauki kawa ba. Tun daga farko har ƙarshe, wanda ya sani da wanda muke magana prive, da wanda muke rubuta wata TikTok DM, in akwai mutum guda wanda yake da vocal ina, ko yake da message ina, ko yake da wata magana ta, ko ma ta ina Facebook ina ne Instagram, inda ni na bada goyon baya ko na biya kuɗi a ci mutuncin wani daga ciki iyayen mutum ko da ban shiri da shi, dan Allah dan annabi ya gaggawa tuna mai asiri cikin TikTok inga. Da Allah dan annabi, dan Allah dan annabi ya gaggawa tuna mai asiri cikin TikTok inga. Wallahi ba ra'ayina ne bane, kuma bai birge ni. Talmanki ina son iyayena ne, ban ga yadda za a yi ban ba da goyon baya a ci mutunci iyayen mutum. Ja bai. Amma ko sai dai kun san baki akwai shi. Indai magana ce sai dai ka yi hakuri. Tun da tanan kuka hito, mu je haka. Na rantsi da Allah, Bube muna da afar da kai. Wallahi muna da afar da kai. Wannan za mu yi jiran shi ne da kai. Ka ci gaba da zagi. Kuma in ka isa, ka kahe ni ka zage ni kuma ka gani. Kuma nan daidai wannan gaba da nake, ba su a raga min, kan wani da ya raga min. Ba magana ce duka yayi magana ko ce wai droit ba. To moi je sais de quoi je parle. Mu da ku ne. Mu zuba zuwa. Starboy daga Germany. Na barku da wannan. Yaki na mutike na social media. Na yi magana ne akan gaskiya, suke ganin ba gaskiya bace. Ake turo ka kai ka zage ni ko? Mu zuba zuwa da kai. Kana da affair da ni. Wallahi ci ba regrete. Na rantsi da Allah in akwai wani abu wanda kai wanda zaka sa kai regrete shine zagina da kai. In gaya maka. To da haka nan mu haɗu a karo na gaba. Kuma sharing ya ga video. Kuma Ambassador sharing ya ga bizon. Kuma Mikiya shi ma ya ga video. Da na rantsi da Allah Mikiya shi ma inda ba da na dubi situation in shi ba. Wallahi kai ma da na gwabe ka. Ana bani kawai abu ne dan dai a zauna lahiya. Ba wai kuma da yadda nake yi ba shine za a ca ban iya mugunta ba. Wallahi shege ne ni Allah. Wallahi Allah mugunta na iya ta. Billahi la ilaha illa huwa. Amma ba ni so in yi ne saboda ina ganin zaman lahiya ya zaman dan sarki. Allah ya sa kun gane abin da ke nuni. Starboy daga Germany, na barko da wannan. Bam, wanda bai ta mai dadi ba yayi abin da ya ga dama.